Assalamu alaikum. Har wa yau dai muna cikin littafinmu mai taken Farisatul Ansar. Mun tsaya a episode 1. Kafin mu shiga episode 2, bari mu ɗan dawo baya mu ɗan karanto inda muka tsaya a episode 1. Tabbas na santa a baya, kuma an bayyana ta rasu tun 2014. Kuma ga Facebook ɗinta yana nuna last seen 4 ga watan 7, 2014. Kawai sai na fara duba chat ɗinmu da ita na baya. Ai kuwa take na firgice bayan da na ga a wannan lokacin account ɗin an hau online kuma ana min typing. Kaga saƙo na kenan? Haka aka rubuta min. So kun ji inda muka tsaya a last episode, ga episode 2. Wayata na hannuna, ina kallon saƙon da ya bayyana a Facebook. Zuciyata na buguwa deep, deep. Ga saƙon nan dai ina gani. Kaga saƙo na kenan? Na zare ido, ina nazari. Saƙo kuma? Saƙon me? Me na taɓa ce mata a baya? Kafin in kammala tunani sai ga wani saƙon ana typing ya bayyana a ƙasa. Na sake ƙura wa wayata ido, jikina na rawa. Saƙo na gaba ya shigo. Ka cika alƙawarin da ka ɗauka a baya. Cikin ruɗani na soma duba ƙofar ɗaki kamar zan gudu. Na fara tunani ko wani yana wasa da ni ko kuwa wani al'amari zai faru ban sani ba. Kafin na yi wani yunƙuri sai saƙo na uku ya shigo. Har yanzu lokaci bai ƙure maka ba. Wayata ta yi ƙara cus sai ta ɗauke. Na yi ƙoƙarin kunnawa amma ta ƙi kunnuwa. Cikin bugun zuciya na runtse idona domin in samu in yi bacci, amma abu ya gagara. Har ƙarfe 2:30 na dare kawai sai na fara ji kamar ana cewa ka tuna Farisatu, lokaci yana ƙurewa. Na buɗe idona da sauri. Fitilar da ke ɗakina ta soma far far kamar za ta ɗauke. Wata irin iska ce ta fara kaɗawa tana dukan tagar ɗaki tana rawa. Sai na ji kamar sauƙar murya daidai kunnena. Na tashi da sauri na nufi ƙofar ɗaki don na duba ko akwai wani a waje. Da na leƙa na hango inuwar wani abu kamar mutum tsaye a nesa yana kallo na ta taga. Na ja ƙofar da sauri sauri na rufe. Na jingina da bango. Zuciya na bugawa uku uku. Kawai sai na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakina daga cikin gida. Cikin tsoro da gigicewa na ƙara ruɗewa. Kawai sai na ji muryar mahaifiyata tana cewa, "Me kake yi har yanzu ba ka yi bacci ba? Ina jin motsinka." Ban san lokacin da na ja dogon numfashi ba. Na sauke. Sai na samu ɗan natsuwa. Sannan na rarrafa na buɗe ƙofar ɗaki. Na ce, "Wallahi Umma, ɗakin nan sai a hankali. Ji nake kamar da wani abu a ciki. Yau gaskiya ba zan kwana a ɗakin ba. Ɗakin ki zan koma na kwana." Umma ta ce, "To ai shi kenan." Na rufe ƙofar ɗakina. Na koma ɗakinta. Na haye gadon mahaifiyata. A nan
na samu na ɗan kwanta sai bacci, amma a hakan ban tsira ba. Mafarki na yi ana cewa lokaci bai ƙure maka ba. Ina barcin nan sai na ji kamar ana latsar min yatsa, kamar ana latsar min kunne. Ana gwagwuyar min babban yatsan ƙafana. A firgice na farka amma ba kowa sai ummata da ke gefe ta tana bacci. Ummata tana gefena tana bacci abinta. Na sake kwantawa amma idanuna sun ƙi lumshewa. Wannan dare ya zame min tamkar wata alaƙa da wata duniya daban. Ban samu nutsuwa ba sai da na ji an yi kiran sallar asuba. Amma batun wadataccen bacci, la ni kam ban samu ba. Kuma ban faɗa wa mahaifiyata ba haƙiƙanin abin da ke faruwa. Domin akwai ta da tsoro. Shi kuwa mahaifina baya gari, yana wajen aiki a Legas. Bayan na yi sallar asuba da addu'a sai na koma ɗakina sai na ga wayar a kunne kuma a Facebook. A daidan shafin Farisatu ta turo wani bangon littafi mai ban tsoro. An sa The Page da harshen Turanci kenan. A jikin bangon aka rubuta The Page. Sai na fara tunanin uwana ta taɓa karanta wannan littafi amma a zahirin gaskiya ban karanta shi ba. Kawai zuciya ce ke faɗa min haka. Abin da kawai ta rubuta min bayan ta tura bangon littafin shine BUK Library. Laifin daɗi ƙarewa. An muka kawo ƙarshen episode 2. Kar a manta a danna subscribe, a danna ƙararrawa. Assalamu alaikum.